inda za ta dawo da sai na yi mata hoyo a cikin haka ne. Kuma wallahi bari in gaya ma ba fashi akan abin da na yi niyya, ko za mu fara gwadawa ne. Kina jina? Mataki na farko shine a guje tashin hankali. Sannan soyayya sai ta kama ake yin ta. Mutuwa sanadi Allah shi ne gatana, inda za ta dawo da sai na yi mata hoyo a cikin haka ne. Miyan baki na ke yoyo, kana na kane, Allah na shi. Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Tun ɗazu nake bin ka ƙi ka tsaya ka saurare ni. Balle in samu in sauke nauyin dakon da ke zuciyata. Na amsa sallamar ki. Yi haƙuri ba zan iya samun sauraron ki. Ko in karɓi uzurin ki yanzu ba. To masha Allahu, zan iya bin ka. Duk inda za ka je, ko da tsawon shekara. Inda zan samu lokaci. Masoyi ka zamo rabin jiki, samun ka ne cikar farin ciki. To yanzu za ki iya tafiya duk inda za ki ji. Ni iyaka ta nan zan tsaya. Ina so ka bani damar in sanar da kai sunana. Ina sauraron ki. Na gode. Sunana Yasmin. Dakata haka nan. Na saurari dukkanin kalamanki. Da fara sunana Nasim. Na tsana kallon farko a soyayya. Sai an jima. Hakan ma ya mun daɗi. Soyi ka zamo rabin jiki, samun ka ne cikar farin ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ga miki cewa ana gidan gonar mahaifina? Bibiyar taki har ta kai ga sanin sirrika na? Idan na bibiya ta haka, na gaya miki, saboda na tsaye soyayyar kallon farko. Ko laifi ne? Ni mace ce, ba lalle ne in kai ka ilimi ba, amma na san halin al'ummarmu da tsarinta. Daidai ne zuciya ta farauto abokin rayuwarta. Zuciya ita ce mai neman mutuwa akan abin da take so. In har zan tsaya ba zan iya gaya maka abin da ke zuciyata ba. To lallai na san ba zan taɓa samun sauƙi ba a cikin raina ba. Da gani kana cikin damuwa. Kuma wallahi in har baka amince da ni ba, sai ka kasance cikin damuwa mai tsanani. Kuma wallahi bari in gaya ma ba fashi akan abin da na yi niyya. Ko za mu fara gwadawa ne? In har kana ganin kaman ba zai yiwu ba, za mu fara. Allah, kina jina? Mataki na farko shine a guje tashin hankali. Sannan soyayya sai ta kama ake yin ta. Ta za ki iya cutar da ni? Alhalin ni yanzu ba masoyi bane. Ta ya kalamanki za su yi tasiri a kaina? Na gaya miki. Ki haƙuri da kalaman da yake gaya min ne yaudara. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Dan Allah dan Annabi ki daina bibiyata. Ko ke mai ya ce? Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Bedroom Wax TV. A cikin haka ne. Miyan baki na ke yoyo,
zuciya abadan ke take nazari